Jama'a idan kin san ko ka san baka da aure, this video is not for you. Dan Allah da Annabi, dan Allah, let's respect ourselves. Ka bar gurin nan, ki bar gurin nan. Wannan video na masu aure ne. So I don't mind if wanda suke shirin yin aure sun ji ko saboda sun koya ko su san muhimmancin abin, but use it in a good way, yeah? Thank you. Wannan muna magana ne akan amfanin da shan mama yake yi ma namiji. Na taɓa yin video akan amfanin da yake ma mace, so wannan amfanin da yake ma namiji ne, saboda kar a ce a'a to kai namiji kai kana shan mama amma kuma baka san me amfanin shi ba. So abin da ya kawo ma na ji cewa ya kamata in wani video saboda wata ta tambaye ni, ta ce mijinta yana shan mamanta idan kuma tana shayarwa saboda shi ma'abocin so ne. To ya menene hukuncin haka? So sai na ce mata aiko wannan ba matsala bane ba, saboda shi an yi ittifaki cewa shi ruwan mama na mace yana dauke da sinadarin protein da kuma wasu nutrients din da yaro yake bukata. Amma shi namiji idan ya sha shi babu amfani, wa'annan sinadaran ba za su amfane shi ba, saboda percentage din da shi yake bukata ya yi mishi karanci a cikin ruwan maman, so ba zai amfane shi da komai ba, kuma saboda yaron ya fi amfanuwa da shi, percentage in daidai na yaron ne. Amma kuma at the same time babu health issue a ciki. An yi ittifaqi science ya proven cewa babu wani illa na wanda zai shafi lafiyar namiji dan ya sha ruwan mama na mace. So idan mijinki yana sha ba wani matsala bane ba, amma kuma ba zai kare shi da komai ba, sai dai ya kare shi da jin daɗi da kuma attached na yani soyuwa da soyayya da yake wannan, saboda me yana yin abin da yake so, yana shan abin da yake so. Abu na gaba shine shi a halittar ɗa namiji an yi ittifaki babu abin da yake so ko yake tada mishi jin daɗi ko kuma sha'awa ko kuma ya tuna cewa shi namiji ne, sai in ya kalli wancan al'amarin. In ya kalla zai ji cewa kai hankalin shi ya tashi, babu da ke tayar wa namiji hankali kaman kallon wannan gurin, ko kuma maman mace. Saboda ai ittifaqi ba, idan namiji yana so ya kalli mace, farko abin da yake fara kallo kafin ya ma je fuskanta kirjinta yake kallo, tukunna ya je fuskanta, tukunna ya je kafanta. So kirjin mace normally namiji an yi wiring din shi, biology ya yi wiring din namiji da san wancan. Wato shi tabawa ko kuma ganin shi ga ɗa namiji yana triggering din dopamine, chemicals na dopamine da kuma oxytocin na sinadari wanda suke jikin namiji. Wannan dopamine din da oxytocin din da zai boosting din su shine zai kara mishi, zai stress boosting din energy din namiji, wanda boosting din da kuma strengthening din kwakwalwan da yayi shine zai kara mishi energy. Idan ya kara mishi energy zai lowering mishi ko kuma ya daidaita zance a blood pressure din shi, yani risk na samun hawan jinin shi zai kwantar mishi da hawan jinin shi ko kuma blood pressure din shi ya regulating din shi, ga yana zuciyar shi kuma yazo yana bugu a daidai lokacin da ya kamata ya dinga bugawa. Wato ko shi around wannan kan maman taba shi yana akwai wani stimulating da yake stimulating kwakwalwa ya ga cewa kai an taɓo maka fa abin da kake so, zai zo ya ƙara. Akwai wani sinadarin testosterone da yake jikin namiji wanda shi yake ƙara ma namiji kuzari, ya ji cewa al'auran shi ya ji cewa yana erection, yana samun wannan so ya tashi, ya ji cewa kwakwalwa yana gaya mishi fa kai an nuna maka fa abin da muke so ko kuma kake so, kake jin daɗi. Sai ka ga cewa namiji, ko da a ce namiji irin ba mai lahiya bane ba, za ku ga cewa da zaran ya ga wa'annan abubuwan, in dai irin wa'anda yake so ne, yana taimako wurin tada mishi sha'awa da kuma ƙara kuzari da kuma jin daɗin mu'amalat na da ku. Kuma yana daga risk na samun cutan matsalar cardiovascular system ɗinka. Cardiovascular yani bugun zuciyanka yana daidaituwa, a cortisol level ɗinka yana ƙasa. Cortisol, sinadarin cortisol shine yake da alhakin ƙara maka stress da damuwa. Kowane ɗan adam yana da shi. Idan kaga cewa ka shiga damuwa, kana jin you are weak, stress dai haka,
to wannan shine cortisol level ɗinka ya karu. So ba abin da kake bukata kamar abin da zai kwantar maka da hankali, ya kare ka daga risks na samun matsala a cardiovascular system ɗinka. So idan cortisol level ɗinka ya yi high, wannan sinadarin dopamine din da oxytocin da jikinka ya producing saboda ganin da kai na wancan abun ko kuma tabawan da kai ko kuma ita jikin mace yana da is a therapy to a man. Idan ka taba ta wannan sinadarin dopamine din nan da oxytocin, sai kuma sinadarin da ake cewa testosterone, namiji ya fi karuwa, shi yake kara maka alhakin sha'awa da jin daɗi da son yin wannan abun. Ko da a ce baka da lafiya zaka ce kana jin wannan erection din, wannan testosterone shi ne yake sa kake jin cewa kana yawan jin erection, yani tashin al'aura da sauransu. Idan ka ji baka jin yawan tashin al'aura, to sinadarin testosterone ɗinka ya yi ƙasa, wanda kana buƙatan ka je asibiti a je a gwada ka. Duk namiji ko da a ce kana jin sha'awa ko baka jin sha'awa, wannan sinadarin testosterone din shine yake sa kake jin wannan erection din na safe da kake ji, wanda an yi ittifaqi cewa namiji an fi son ma yayi jima'i a wannan lokacin, saboda da safe testosterone level ɗinka yana karuwa, cortisol level ɗinka yana ƙasa. Cortisol ɗin shine wanda stress da sauransu, wanda ganin mace mamanta ko kuma wani abin da yake baka sha'awa zai karu, zai kara maka lafiya. So mata kun ji, kai kuma a matsayinka namiji kai ma ka ji amfanin da a taba maman mace yake maka, ko kuma shan shi. Ba wai kawai ka je ka sha baka san me kake sha ba, ko kuma kawai kana shan shi ne don jin daɗi. Kai ma akwai amfanin da yake maka, yana ƙara maka tsawon rai. Tsawon rai shine ba za ka dinga samun cututtuka kamar stroke, ciwon barewan bugun zuciya da zai sa har ka ji ciwon barin jiki da sauransu, saboda mai wannan shan maman da kake yi yana kwantar maka da hankali, yana triggering sinadaran da ake bukata suna tasowa a jikinka, ba za ka dinga samun matsala na erection ba. So it's very important. Akwai wanda zaka ga sun yi abin na har su ga waje mu'amalan su na aure ba su taba ba ko kuma ba su sha ba, kai to gaskiya kana so you want to die young kenan. So Allah ubangiji ya samu dace, kuma a koyi yanda ake shan shi ko kuma taba shi. Ba wai yaki bane ba ko kuma dambe ko kuma ka dinga yin abu kamar yaka mai rogo ba, kana yin kana sauri zuciyanka yana wani guri. A samu yanda za a yi ana in a nice way, saboda a samu lafiya da result da ake bukata. Allah ya samu dace.